Kaselemesu atapoku gasu pious atapoku si sorry pious da akrofi kanda san gade players don mesa because they are experienced players wasu magangano na no so for the come on yenda ke ma team now gasia be da che yenda ke so ba player de balle ire ire su su kakai wonder lokaci atapoku si atapoku si from corners ye tell me liberty yezo ashanti gold ga kotoko kanda san yezo team Faisal so iri ire ire wasu kura kura na faruwa around the team back expect atapoku si yishurun aka now ba kan da don kaga ligan gana gari inde gidan kara zama gidanka ana zuwa ana nasara kanka kasan kaman kan nan di ko ya kai ligan kafta kuma kin Faisal kadan last week na fayi nan kaman kin Faisal wannan players inda suka korin nan dun ko team da re koro nan players yana da masala kin Faisal ni na kallo shekaran ga de Tanguins ya musu wiya kuma ba duba ba di relegation di sun je relegation ka buga kwato season nan players su na ce ma sun kai 60 inda gama duka duba she sa da ba kin Faisal abin da yayi ne mu dai da mu voice out ne coaching gadi from abin da muka gani this season da aka so mu daga pre-season na bibiye team har zuwa da aka so mu season gari kin Faisal ya hankuri coaching ga ya hankuri yiti aka inda Bature Alhaji ya ce shi ya so Bature o da rigan jikin kan Bature yayi she tani na san baka ke kona riga okay she sa mun Bature Alhaji dai kaje ka wurin Bature daban do akwai Bature zuku e ya kontru Bature da bai san aiki ba she sa Bature Alhaji dai kawo sabon Bature baki Alhaji dai doki kuma e kawo na bai don ya da kawo Bature da bai qualify aiki ba shan kawo baki kuma yazo cover Bature nan